Duniyar Marubuta. Duniyar majalisa ragayyata mai da muna gaishe ki mai halin da ko gaisuwa har da ban girma gare ki. Duniyar majalisa ragayyata mai da muna gaishe ki mai halin da ko gaisuwa har da ban girma gare ki. Mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da kasancewa da juna a cikin sabon shirin Duniyar Marubuta. Shiri na musamman da yake karanto muku littafin Kulsun wallafawar Sumayya Abdulkadir domin nishadantarwa, faɗakarwa game da wa'azantarwa. Idan mai sauraro na biye tare da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Hajiya Goggo ta kai wa Hajiya Rakiya matar sarkin gaya na wancan lokaci ziyara. Sakamakon neman ta da ta yi za su tattauna muhimmiyar wata magana. Har ma take tambaya ta cewa shin an yi wa Kulsun miji ko kuwa ya abin yake. Can Hajiya Goggo Shatu ta nutsa cikin tunani bayan faduwar gaba da bugawar zuciya. Kirjinta yayi nauyi idan da abin da ba ta son tunawa ko ya shigo cikin tunaninta shine wata rana Kulsum za ta yi aure ba don komai ba sai don lalurarta. Sun samu yanzu ta rage damuwa, ta mai da hankali akan karatunta. Ba ta son duk wani abu da zai daga mata hankali ko ya janyo mata tozarci da take gujewa kanta. Goggo ta nisa sannan ta dubi Hajiya Rakiya, mace mai tunani da kirki da halayen kwarai, sannan halin dattako kamar ba matar sarki ba. Anan muka sa wakafi, yanzu kuwa za mu dora. Ta ce ranki ya daɗe Kulsum har nawa take daga mu har mahaifinta da ke yan lema. Burinmu shine ta yi karatun jinyar nan da ta kwallafa wa rai. Ba ta da wani saurayi ballantana tsayayye kwata-kwata. Yanzu ne ma ta cika shekaru 14 fa a duniya. Duk da cewa a karkara irin tamu ta isa aure, amma zancen aure ga Kulsum tukunna dai a yanzu dai babu shi. Hajiya Rakiya ta gyara zamanta sannan ta miƙa hannu ta kama hannun Goggo Shatu, murya a raunana ta ce, Hajiya Shatu, saƙo ne daga mai martaba zuwa gare ku ke da Malam Jibo. Ku yi mana alfarma ku ba mu Kulsum mu aurawa Turaki. Daga yau zuwa sati 2 kacal, mu kuma mun yi muku alkawarin za mu bar Kulsum ta yi karatunta. Ba malamar jinya ba ko likita take so ta zama, insha Allahu mun ɗauki nauyi da alkawarin hakan. Burinmu ni da mai martaba shine kawai ya yi aure kafin a tafi ƙasar Turawan da ya samu zai tafi ɗin. A cikin satin nan ya samu tallafin wani karatu mai Training Scholarship. A yadda ya yi mana bayani, ba ƙaramin mai sa'a bane yake samun irin wannan, sannan ba ƙaramar wahala ya sha kafin ya samu ba. Zai tafi karatun likitanci har na tsawon shekaru 5 ko 6 a wata ƙasar Turawa. Da farko mahaifinsa bai amince ba saboda shekarun sun yi yawa, amma dagewar Turaki da nacinsa akan abin da yake so ya sanya mai martaba amince masa a bisa yarjejeniyar zai yi aure kafin ya tafi, ya bar matar tare da mu. Duk ƙarshen shekara ya dinga zuwa gida ya yi hutu, ya koma har ya karkare karatun nasa. Auren shi ne kaɗai sharaɗin tafiyar, kuma Turaki ya amince, ba don yana so ya yi auren a nan kusa ba, sai don ya sami yardar mahaifin nasa da kuma sa albarkarsa kan tafiyar tasa. Mun ce ya kawo yarinyar da yake so, ya ce ba shi da ita, don haka mai martaba ya ce in ya amince ya yi auren gida shine abin da ya yarda da shi, bai yarda ya yi auren bariki ba. Yarinya wadda muka san usulinta da tushenta mai cikakkiyar tarbiyya ya amince masa ya aura nan da sati 2 kafin lokacin tafiyar. Hajiya Shatu, na hanga na duba na hango duk faɗin garin nan na gaya, ban ga yarinyar da ta yi min ba sai Kulsum ɗinki. Na yarda da nagartarta da tarbiyyar da kika yi hidimar bata, don haka game da kokon barar mu ina mai ƙara jaddada miki za mu riƙe alƙawarin karatunta da hannu bibbiyu, za mu ɗau nauyinsa. Idan Allah ya tsawaita mana numfashi, zan riƙe Kulsum da amana kamar 'yar da na haifa. Zan kula da rayuwarta kamar yadda zan kula
daraja da rayuwar 'ya'yana da ni kaina. Sannan ba zan nisanta ki da ita ba, duk sanda kike so ki shigo ki ganta. Kafin Hajiya Rakiya ta dasa aya daga kan bayananta, Goggo ta jiki da tagumi kan shirban. Wannan shi ake kira ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Tabbas turakin miji ne irin wanda bata taɓa mafarki wa kursun ba. Duk faɗin garin Gaya babu saurayi mai iliminsa, kowa ya sani, sannan ta san shi tun yana yaro. Ta san ƙuruciyarsa ba shi da abokin faɗa, sannan ba shi da wani bara gurbin hali wanda za ka ƙi haɗa jininka da shi. Duka halayensa na ƙwarai ne irin na mahaifinsa. A iya saninta kowa yabansa yake yi a garin nasu na Gaya. Ana faɗin duka halayen mahaifinsa sarki ya kwashe su. Lokacin da yana yaro ya sha ciyo gasar musabaka a garuruwa daban-daban. Duk makarantun da ya yi sunansa fice yake yi a matsayin wanda ya fi kowa ƙoƙari da himma. Tarbiyya kuwa duka 'ya'yan Hajiya Rakiya sun yi wa kowa zarra a faɗin gidan nan. Ina ma Kulsum na da lafiyar da za ta mallaki miji tamkar turaki. Bata ankara ba ta ci hawaye sun biyo kuncinta masu ɗimi da taɓa zuciya. Ta yi duba ga ƙaunar da Hajiya Rakiya ke mata, shine yasa har ta zaɓo jikarta cikin 'ya'ya dubu a garin Gaya baki ɗayansa don ta aura wa ɗanta namiji tilo guda ɗaya. Ƙwaya ɗaya da ta haufa jallin jal da Allah ya bata, wanda wata rana shine mai sarautar Gaya kacokam, idan babu numfashin mahaifinsa kenan. Nisawa ta yi tare da saurin shafe hawayen idanunta kafin Hajiya Rakiya da ta juya tana magana da mai aikinta ta gani. Bayan Hajiyar ta gama magana da mai aikin nata, ta dawo da hankalinta ga Goggo wadda ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Deep and through, in ji Bature, har bata san wani irin tunani take yi ba. Ke nake sauraro Hajiya Shatu, shin me ra'ayinki? Goggo ta gyara zamanta sannan ta ce, na gode Hajiya Rakiya da wannan ƙauna da kika nuna wa Kulsum, kuma na ji duk bayananki, na fahimce su, na yi na'am da su. To amma kin sani ba ni ke da iko da Kulsum ba, tunda ba 'yata ba ce, mahaifinta yana raye, sannan bafa da ke gaba da ni bai ji zancen nan ba. Don haka ki bani kwanaki 3 mu zauna mu duka ukun mu yi shawara, ni baffa da mahaifinta, duk abin da muka yanke zuwa ranar Talata zan zo in faɗa miki. Hajiya Rakiya ta ce, gaskiya ne, na kuma yarda da batunki. Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi. Ma kwana 3 ai yayi yawa, kamar yadda na gaya miki ne, babu isasshen lokaci. Saura sati 5 tafiyar tasa, don haka cikin sati 2 muke so a yi komai a gama, ko sa samu su dan shaƙu su fahimci juna kafin tafiyar tasa. Goggo ta ce, to insha Allahu a yau za a kira Malam Hadi, gobe ya zo mu tattauna, zuwa jibi za ki gani inda abin da muka yanke. Na gode kwarai da gaske Hajiya Rakiya, na gode. Ko da Goggo ta dawo gida ta tadda har tuwon Kulsum ta tuƙa mata, gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake. Ta ji daɗin girkin da Kulsum ta yi mata, dan da ba ma za ta iya yin sa ba saboda mutuwar jiki. Ba ta jin tana da kuzarin da za ta iya yin wani abu a daidai wannan lokacin. Ta kasa haƙurin jiran baffa ya dawo, ta aika yaron maƙotansu ya kira mata shi a inda suke zaman hirarsu shi da dattijai irinsa, wato dandalin gidan wani makwabcinsu Malam Ayuba. Baffa ya shigo hannunsa ɗauke da baƙar leda, ya zo ƙofar ɗakin Goggo yana faɗin, Kulsum zo ga balangunki ki ci da zafi-zafinsa. Kulsum ta fito daga uwar ɗakin Goggo da alama yanzu ta idar da sallah, da hijabin jikinta da carbi a hannunta, tana murmushin murna ta karɓa ta ce, baffa na gode, kuma yau insha Allahu girki na za ka ci, ni na tuƙawa Goggo tuwon dare, na yi miyar karkashi mai shegen daɗi. Ya ce, ki ce yau zan ci jagwalgwalan Umma Kulsum kawai. Me kika iya banda kwanciya jikin Goggo da cin nama kamar wata mage? Kulsum ta shagwagwabe fuska tana faɗin, Allah baffa, na fi matar ka iya tuku.
kuma za ka ji za ka faɗa min. Goggo dai sai kallon Kulsum take tana ta kisima abubuwa masu yawa a cikin ranta. Kalaman Hajiya na ta yawo a cikin kanta. Sai da Baffa ya ci abincinsa sannan Goggo ta shiga tarakarsa ta gaishe shi ta nemi gefensa ta zauna. Kallo ɗaya yi mata ya san cewa magana ce da mukam a bakinta. Ya tura farantin tuwon a gefe bayan ya wanke hannunsa a silba. Goggo ta kira Kulsum ta zo ta fidda kwanukan ya mai da hankalinsa kanta ganin tana hawaye. Yace subhanallahi me ya faru Aisha? Goggo ta soma shashshekar kuka ta ce Baffa alkhairi ne ya samu Kulsum amma ba ta da halin karɓarsa shine nake kukan tausaya mata. Baffa ya ce sai dai in ba rabanta bane, idan rabanta ne kuwa za ta karɓe shi, idan ba rabanta bane ba za ta karɓe shi ba Allah zai musanya mata mafi alkhairinsa insha Allah. Gaya mun me yake faruwa? Tiryan Goggo ta kwashe zance da kuma saƙon mai martaba sarkin gaya da matarsa Hajiya Rakiya da yadda suka yi da Hajiya Rakiyan na cewa za su yi shawara ta gaya ma Baffa. Shiru yayi ya kasa cewa komai, daga bisani ya ce na ji daɗi da kika ce mata za ki yi shawara ba ki yi saurin yanke hukunci ba. Lokaci yayi da mahaifin Kulsum zai san halin da diyarsa take ciki. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Daga nan sai mu yanke shawara a kai. Yanzu zan aika a gaya masa ina kiransa gobe. Ni da ke kuma mu yi istikhara a daren yau. Mu roƙi Allah duk abin da ya fi zama alkhairi ga rayuwar Kulsum Allah ya damƙa mata. Kamar yadda Baffa ya ba da saƙon kiran Malam Hadi washe gari kuwa sai gashi ya zo a falon Goggo ya karya kumallo. Kulsum sai murna take na ganin babanta. Ta kawo masa wannan ta kawo masa wancan, ta ma rasa inda za ta saka ta ajiye shi. Ina ka saka ina ka ajiye shin ya kawo musu tsarabar ƙauyen ƴan leman iri-iri ciki har da gurjiyar Kulsum da ta fi so akan komai. Da yazawa da gwaza da goba da su ɗinya da goruba da dai sauransu. Sannan ya kawo wa Kulsum sabon takalmin roba daidai kafarta. Sai da ya gama cin ɗumamen tuwon da Goggo ta bashi da kunun tsamiya. Sannan ya tadda Baffa a turakarsa. Ba jimawa Goggo ta bi shi suka sake gaisawa. Baffa ya tambaye shi lafiyar iyali. Daga nan kai tsaye Baffa ya gaya masa komai da Goggo ta gaya masa a jiya. Ya ƙare zancen nasa da cewa abinda baka sani ba Abdulhadi, abinda bamu taɓa gayawa kowa ba don mu kare mutuncin Kulsum sai kuma mu raba ka da damuwa irin wadda muke ciki shine Kulsum tun haihuwarta har yau da take shekaru 14 a duniya bata bar fitsarin kwance ba. Babu irin neman maganin da bamu yi ba, ƙarshe muka gaji muka bar wa Allah ikonsa. Ba ƙaramin firgita Malam Hadi yayi ba, ba ƙaramar damuwa ya shiga ba. Bai ɓoye ba, ya nuna musu rashin jin daɗinsa da basu gaya masa ba. Da ba a yi haka ba tuntuntuni Baffa ya ba shi haƙuri sosai da sosai. Ya kuma gaya masa ba don komai suka ƙi gaya masa ba, suka bar zancen a tunaninsu sai don guje masa damuwa, yana fama da hidimar iyali. Suka gaya masa wannan nema dalilin barinta makarantar yar gaya. Malam Hadi ya nisa sannan ya dubi sarkan nasa cikin ladabi ya ce ni a shawara ta Goggo dole ki gaya wa matar sarkin gaya gaskiyar halin da Kulsum ke ciki, sabida baki da uzurin da zaki bata na hana su aurenta bayan wannan kauna da ta nuna miki. In sun ga za su iya aurenta da lalurar ta kuma su barta ta yi karatunta kamar yadda suka yi alkawari, ni na amince. Duk da na so Kulsum ta yi nisa a karatunta na gaba da sakandare kafin ta yi aure. In kuma sun ga ba za su iya ba, kin ga ai shi kenan ba mu yaudare su ba, sai a bar zancen cikin mutunci Kulsum ta ci gaba da karatunta. Ni kuma daga yau sai inda karfi na ya kare wajen nema wa Kulsum magani, insha Allahu Allah zai yaye mata. Gaba ɗayan su sun yi na'am da shawarar Malam Hadi. Duk da Goggo tana cikin zillumin ta inda za ta iya buɗe baki ta gaya wa wani wannan babban sirri na Kulsum, to amma an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi. mai
mai sauraro dole a nan za mu saka wakafi duba da yanayin lokaci. Yanzu ka madadin masu ba da gudunmuwa shirin ya zo gare ku, suna na Rukayya Maida nake fatan idan yanzu ka fara sauraron shirin duniyar marubuta za ka danna mana likin, ka danna alamar ƙararrawa ka kuma yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da za mu dora a nan gaba. A madadin daukacin waɗanda suka ba da gudunmuwa, Rukayya Abdullahi Maida MC Gimbiyar Majalisa nake fatan mu haɗu a shiri na gaba. Gimbiyar Majalisa, Rukayya ta Maida muna gaishe ki mai halin dattaku.